baba mai gidan nana taru ku ba mu ta annabi in kun ba mu ta annabi Allah zai saka mu tabbatai kun caje gidan nan kun kwashi kuɗin da kuma gwalagwalan sannan daga ƙarshe ku ƙaya mata gudu zuwa ni ba yaro bane a harkar nan na danne an kashe na kashe an danne kai abokin tafiya dawa ta yi nama ƙwarai da gaske hajiya na gwalagwalai suna ɗaki kuɗi kan dan Allah da annabi ka dan Allah da kai baka da mushe babu fyaɗe a tafiyan mu kai ina ruwanka shiru anniya kasko ka kashe mu danwa addinin ka da kabilan ka da addinin ka babu wanda ya amince a aikata fashi lafiya na ga motar yan sanda kofar gidana malam kwantar da hankalinka to ina fa kwantar da hankali yaro wayo baba yanzu har wannan rashin arzikin ya kai a iya turo mutum ya hauro har gidana ina matsayin mai unguwa ai mun wannan rashin arziki lallai wannan barayi sun cika marasa mutunci an yi tafsaf a jiya kwana a kan katin Allah ya isa ka je diba ruwa asuba ta yi waidi iya ko gaya ne ba miya sai na kashe rayuka 10 a madadin ran matata daya kaga kowa fa yana da zabi fa na abin da ya kamata ya zama a rayuwarsa dan haka kowa ya kwana lafiya shi yasu sai abin da ka